mun kasa da gaske har da ni mun kasa. Duk wanda ya ce maka akwai wani abin da ya rage mu yi a Najeriya ƙarya yake maka. Kana tare kalamin gwamnan Kaduna Obasani kenan da ya ce yan arewa shugabanni wanda suka rike ba arewa kawai ba duk Najeriya shekaru 20 baya su nemi yafiyan yan Najeriya. Wallahi ya faɗi gaskiya har da shi ba ya yi sanata ba har da shi duk wanda ya rike mukami har da mu da muka yi aiki wanda yake Allah ya ba mu dama mu yi wani abu duk da dai aikin gwamnati ne akwai shugabanninmu na 'yan siyasa amma akwai abubuwan da za ka yi kaɗan taimaka ma arewa ta nan kaza mun yin ba kuma zan faɗa a nan ba amma akwai wuraren da muka gaza saboda haka maganar da gwamnan Kaduna State ya yi na cewa ku nemi gafara gaskiya ne har da shi a fara da shi ya ce a yafe mishi ka gane an ya ce ku yafe mun ko Allah ya wanda kai ma laifi ka ce yafe maka ka ce ba za ka yafe ba ubangiji shi sai ya yafe maka. Dakta yan Najeriya da dama musamman yan arewa na ganin kai kanka ka yi babban kuskure har wasu na cewa ba za su yafe maka ba na tun farko karɓan mukamin da kai a fadar shugaban ƙasa. Kayan dai wannan ne kada Allah za su yafe mu don ba laifi ba musu laifi ba kuma ba ma laifi ne ba. Wasu na ganin abinda na yi wallahi ban ci amanan arewa ba yan arewa da suka sa mutum Tinubu ƙuri'a suka kai shi givila su kuma su a ce musu me arewa maso yamma ta sa cikin kashi 100 da cikin ƙuri'un da Tinubu ya samu kashi 33 mu ne jihar na wannan sha'ishiyar nan ta arewa maso yamma mutanenmu ne suka sa a wurin su ma a ce musu Allah ya isa. Ban yi laifin komi ba wallahi kuma bana nadamun komi alhamdulillah an ce mun zo ka taimaka fi sabilillahi ba haka nan kawai na tashi na yi wanka na sa riga mai kyau na tafi wurin nan ba sai da aka kusan wata 3 gwamnatin nan an kafa ta ana jawo duk wanda ka san ya kamata in yi shawara da shi sai da nayi Allah ya sani zan gaya maka gaskiya mutane da yawa suka ce mun kakkaje sai in ce musu me hujjan ku mu dai ba mu saki jiki da wannan gwamnatin ba na ce to ai jiya suka zo kuma ku dubi bannan da shugaba Buhari ya yi ma Najeriya da musamman mu da Arewa ga wa'annan sun ce don Allah don Annabi akwai wurin da za ka iya taimaka mana ko da shawarwari ko ka ce mana ga yanda za a gyara da sauransu mun san kana kishin Arewa saboda muna ganin yadda kakan yi magana kuma mun san kayi aikin gwamnati ka kware a nan kayi kaza don Allah muna bukatar irin ku sai ka ce ba zan yi ba da sunan me saboda ka fi son ga ka tsaya kullum kawai don aji ka a rediyo da talabijin kana cewa Allah wade misalin da na bayar shine an ce ga gobara nan ba ta da nisa da kai wayyo wuta ka fito ga kad ga ruwa ga rijiya ga bokiti maimakon ka ɗibi ruwa ka je kai ma a taimaka a kashe da kai sai ka tsaya kana cewa Allah ko wadan wanda ya kunna wutan nan to ina da taku ana ina girma ban yi laifin komi ba na fahimci yawanci kashi 90 cikin 100 na masu zargina ba su ma san abin da na yi ma'arewan ba gaba ɗaya su iyaka kawai sun ji ni dama kullum in ce gwamnatin Buhari ta yi bai ba dai na ba kaza amma na shiga gwamnati na yi shiru kuma dole ne ba ka yin aikin gwamnati yau kana aiki kana cewa a gyara gobe kuma kana cewa Allah ya tsine ma gwamnatin da kake ma aiki baya yiwa